Ba ma gidan yaron nan fa ya kamata a kawo ni ba. A kai ni kirikiri kawai a jefa. Wannan da kake ganin shi fa maka shine fa. Tafi Legas ka tami labari na. Kwantena ake kwashewa na wa'anda na kashe. Me haka? Ai da sai ka bari ya kashe shi. Yau dai ɗaya ko ya kamata a ce mu je mi sallan nan kar mu zo mi babun baɗi lahu. Wannan tsayewa ta ku ta mutunci. Wonderful. Ko a aljanna da zai a samu ainihin fura da nono kindirmo kuma sannan a samu ainihin wato zuma. Akwai zuma farar saka amma sambisa. Me yasa kuke guduna ne kamar kun ga wani dodo? Zauna da kai ka ce mana za mu je Sambisa. Magana ta Allah. Yanzu wai ko a tunanin ko na sambisa nake magana ne. Maganar sambisa wai da kaje ka boye gwalagwalai. Balle kai mahaukaci dan shaye-shaye. Irin kwalaban da ka ɗiba daga Kamaru da Legas, kamar uwan laifi da shunisho da wiwi. Idan kun sauya shawara da ni da gwalagwalai na matsiyatan kuɗi muna nan muna jiran ku. Wa'anne irin kuɗi ne matsiyata ne a duniya? Malala gashin tunki an kaji an ce matsiyatan kuɗi. Duk gidan nan babu uban da ya isa ya sani in ci wannan abincin wallahi. Sole. Kai, ku ɗauko min wancan yaro. An ci ki tarin dunkule guda 20. Ana magana kina magana? To dole ki share ɗakin nan. Sai na share ɗaki. Gobe da safe kashin matan gidan nan kakaf dole ki tuke shi. Ta bangaren yan uwa gashi sun kosa su ji yaushe ne magana biki. Ta yaya za a yi a ce yarinya ta sha ice cream na 200,000 to ko ni ban sha hura ta naira 50,000 a shekara ba. A wannan kuɗin mu raba asara. Abin da yaron nan ya rubuto fa ya kai miliyan 22. 23 dai. Da 716. Ni fa abin da nake so na biya ma ba zai fi miliyan 1.5 ba. Baba fa ya fasa auren Junaidiya. Maganar ta bi iska kamar fulawa. Ki Azima, anya kuwa? Baba fa ya ce wannan kuɗin da suka tsuba mai shi ba zai iya biya ba. Wai su wannan gwalagwalan da ma ake ta lissafi. Yari ne. Tsaya ku gani. Ni da wani buzu ne wanda yake siyan kaya. Nan kun ganni nan ai gwal din ne a hannuna. Irin sa aka nuna wa shugaban ƙasa. Ba ga hoton ba. Shin wannan abin ka nuna mana guda? Kai kuma guda nawa ka binne, 2 ko 1 ko 3? Guda 14 na binne. Kowane guda ɗaya bai fi naira miliyan 360 ba. Miliyan 350. Mu kashe su one by one. Idan ya rage saura burema muna fita yana ɗora hannunsa akan kuɗin mu gama da shi mu kwashi kuɗin mu san yin mana.